abin da ya zama abinci 10,000 a baka rabin buhu mala to 10,000 ma yana za a gani ta ko goma ba a gani ba barantana malam ka san aya. Assalamu alaikum. Kai ka shiga cikin Qur'ani ka karanci duk ayar da haka dama wannan don ka sauki ka san aya malam. Ya kasa ya asaba ki kuma ya tarzi don kana ɗaukar kaya ya harkoke to babu wani wa'azin komi yau amito balan ka ai inda aka taba ana sana ai wa'azi gare ka san Allah ya ce wa ma ja'alna ashabun nar illa malaikatu wa ma ja'alna iddatu illa fitnatan lil ladzina kafaru yastakina allazina Allah kitabi wal mu'minina wa la yaqumul ladzina fi qulubihim mardun wal kafirun ma za arada Allah fi hadha la ilaha illa Allah zalika yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha'u wa ma ya'lamu junuda rabbika wa ma hiya illa dhikrun masha Allah barakallah in ji Allah fa to dama wagga ai ka san daga wajen Allah ta yi to ba wajen ka ba kana ga ma in ji Allah ta yi tsani zaka malam ai ka hudu bance ni yanzu